ina taka kafaɗan jirgi na tuna addu'an wani bafillaci sadda zai shiga jirgi na je na cewa bismillahi sadda Allah namu shaidan nasu inda fanta babu nadama tsuntsun nasara abe mu a sannu alhamdu kuɗinmu ya kai mu sama. Kada dai amarya ta ce ni na janye ango zuwa Abuja. A wannan tashar muka haɗu da shi, ango ɗan Borno an sha kanshi. Ina isa aka ce jirgin mu ya tafi ya bar mu. Na ce duk yadda aka yi bafillace ne kaftin. Su ne kaɗai ba sa iya jiran iyayen gidansu. Ma'aikatan kamfanonin Max da Rano da Airpeace da ke Maiduguri sun nuna kulawa sosai, kuma ina matuƙar godiya. A take aka samo min wani tikitin na biya. A zaman jira na tsinci kaina wajen mai kilishi kayan lagwada. Ina dai jin labari amma sai yau na taɓa cin kilishin naman raƙumi. Jama'a, sauka ko tashi a filin jirgin Maiduguri akwai hikima idan kuka ziyarci nan wajen hikima mai kilishi. Da mai yaji da irin namu daɗi ba zafi. Jama'ar Maiduguri na barku lafiya, Allah kare gaba ya baku nasara a rayuwa.